Arewa Musical Hausa TV. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun dora sabon. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci. Kuma kada ka manta an yau ne farkon zuwan ka wannan channel din ta mai albarka. Ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan channel din ta mai albarka mai suna Arewa Musical Hausa TV. Mun gode. To a yau shirin namu zai tattauna ne akan Hamisu Breaker da Garzali Miko. To masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali Miko muna so yau ma kuwa ne wanda da Hamisu Breaker da Garzali Miko wanne ne fi ya tsara wakar soyayya a ji ta kuma a ji daɗin ta. To masoya Hamisu da masoya Garzali Miko muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka, Hamisu Breaker ne ko Auta ko Garzali Miko. Muna jiran ra'ayoyinku a ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Yanzu da farko za mu fara kunna muku wakar ɗaya daga cikin waɗannan mawaƙa guda biyu wanda muka jero muku kamar haka, Hamisu Breaker da Garzali Miko, domin ku ji kuma ku tantance mana a tsakanin su wanne ne fiye tsara wakar soyayya har ma a ji ta a ji daɗin ta. To masoya wannan channel ɗin za mu yi albarka, bara mu shiga wakar ɗaya daga cikin mawaƙin domin ku ji yadda ta kasance. Na kai makura gare ki ko da bana nan, ina yi kiran ki za ki zo min shi kenan. Aikar da ka dama kai na banin zamun nan, maganar da kamar ina tunani tun ran nan. A ke baki mantuwa kin yi rike. To masoya Garzali Miko kun ji yadda wakar Garzali Miko ɗin ta kasance ta mai suna. Yanzu za mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ita ma ku ji yadda ta kasance, kuma kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Kanawan Daba Hausa TV. Mun gode masoya Hamisu Breaker da masoya Garzali Miko, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Yanzu bara mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance, kuma ku ji ku ware mana waye gwanin ku yi likin ɗin wannan bidiyo. Mun gode, mun gode. Bara mu shiga wakar Hamisu Breaker domin ku ji yadda ta kasance. Kada ka manta ka danna subscribe. Mun gode. Kin gani dai kin miliki ma ki zayyanar in nai miki. Yau sai ake cire mini shinge a zuciya ba sha maki. Dukan masoyi ba za ya so ban kwana ba. Masoyiya. To masoya Hamisu Breaker kun ce da ita ma wakar Hamisu Breaker ta kasance ta karnin sabo. Kada ka manta ka danna subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan channel ɗin ta mai albarka mai suna Kanawan Daba Hausa TV. Mun gode masoya Garzali Miko da ma masoya Hamisu Breaker, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa kuma masu nishaɗantarwa. Mun gode, bisalam, sai kun ji mu a shiri na gaba na waye gwaninka na duniyar taurari wanda wannan channel ɗin ta mai albarka ita ma take ɗaukar na yanka muku. Mun gode. Yanzu kada ka manta dai ku rubuta mana comment da mawaƙin da ya burge ka, sannan ka danna liking a wannan bidiyo sannan kai mana share ɗinsa zuwa gurup na WhatsApp. Mun gode, mun gode masoya Nura Inuwa da masoya Hamisu Breaker da ma masoya Garzali Miko, kuma ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan channel ɗin ta mai albarka domin kawo muku shirye-shirye masu ƙayatarwa. Mun gode, bisalam.